gwanina. Mai dubu na isa ya ɗaha wanda babu kamar shi, ya abin kauna mu mun rike kaɗan Abdallah. Ga yar manzo na ni ke nake kaso a gare ni, Zahra yar manzo na he ahadin su ga su gare ni. Hassan na gaishe ka na haɗa da ɗan uwanka Usaini, idan su ce Ibrahim ya ɗa mai Makka da Madina. Mai dubu na isa ya ɗaha wanda babu kamar shi, ya abin kauna mu mun rike kaɗan Abdallah. Shugaban manzanni abban su Fadiman Batula, Zahra ya ga ma'aiki ita ce ake kira da Nabila. Murnar maulidin manzo muke ta yi ya Allah, ya Rasulullahi dan Abdullah daga Amina. Mai dubu na isa ya ɗaha wanda babu kamar shi, ya abin kauna mu mun rike kaɗan Abdallah. Akali ga ma'aiki kin haska duniya ko fadila, yar asali ce fadin ma an kira ta wakila.